Mala Alkasim shi ya zaɓi ya karanta waɗannan ayoyin ba ni na sai. Kada wani ya zata cewa ko ni na ce ya zago nan a ni ban ma san ina zai karanta ba. Kamar yadda na san dukkanmu nan mun san abin da yake faruwa a cikin 'yan kwanakin nan da abubuwan da suka faru a baya can. To abubuwan da muke so mu dan ƙara ba da haske a kansu, na san abubuwa ne da yawa sun san da su kuma an san mu a haka muke. To amma wani lokaci da gangan ake ƙoƙarin a bice hasken rana ake san za a iya, wanda kuma wannan ba zai yiwu ba. Abu na farko, maganar son zaman lafiya da son tsaron ƙasa, babu wanda zai gaya mana wannan. A tarihin da'awar ahlus sunna kakab a ƙasar nan, babu inda da'awar ahlus sunna take shirya kai wani farmaki gurin wasu, ko a ce an je an yi wasu ta'addanci ko an wato lalata musu wajajen ibadarsu, ko za su yi wani abu an shiga an tarwatsa su an hana su. Da'awar mu ba a santa da haka ba. Mu ba a san mu da yawon zagaye-zagaye ba, bare a ce mun ja wata zuga ko har an je an farma wani ko an daki wani ko an lalata wasu abin nan. Mu duka abubuwan da muke yi namu na karantarwa ne, kuma a wuri guda muke. In ka ga irin wannan taro ne, ko za a yi kardarasi ko za a yi wata lacca ko sallar juma'a, ba mu da wasu bukukuwa da za mu tara zuga ko mu ce za mu zagaye gari. Da yawa daga cikin malamanmu ma ba su da ra'ayin zanga-zanga ma, ballantana har su mai da ita addini. Zanga-zangar ta duniyar ma ba su da ra'ayinta, ballantana har su mai da ita zanga-zangar ta zama addininsu. Duk sanda ka ji an kai wa wasu masallaci hari ko an ƙona wasu masallaci ko an farma wasu masu ibada, to za ka samu mu ne aka yi wa. Amma ba mu ne muke zuwa wasu suna ibadar su ba mu hana su, ko da kuwa abinda suke yi ba mu yarda da shi ba. Muna faɗar ra'ayoyinmu akan abubuwa na addini waɗanda muka yarda da su mu faɗa, wanda bai yarda da su ba mu faɗa. Wannan kuma yancin mu ne, ba wanda zai hana mu. Kafin wani ya bamu wannan yancin, Allah ne ya bamu shi. Mu faɗa wa mutane gaskiya, wannan ita ce sifa da ta sa wannan al'ummar ta zama khairu ummatin ukhrijat lin-nas, shine umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Allah ya ce kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Abinda ya jawo Allah ya tsinewa banu Isra'ila shine gum da suke yi akan laifuffuka da ake ba sa magana. yu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila 'ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima 'asaw wa kanu ya'tadun كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. haka mu Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna wannan sifa ce ta wannan al'umma, kuma al'umma ba za ta zauna lafiya ba ta ci gaba da samun tsaro daga ubangijinta sai ta kasance mai umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Wannan shine zaman lafiyar al'umma. Idan ba haka ba, in musiba ta zo a dalilin wasu laifuffuka da ake wa Allah, to ba za ta ware ba. wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ko dai ku umarni da kyakkyawan abu ku hana mummuna, ko kuma Allah subhanahu wataala ya saukar muku da azabarsa da za ta game ku gaba daya, ku yi addu'a Allah ya karba. Saboda haka mu a wajen mu kira zuwa ga addinin Allah da saisaita wa mutane tunaninsu da nuna musu hanyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama akan ilimi da hujja, wannan shine aikin mu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ya dora mu akan wannan hanya. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen. Saboda wannan ita ce hanyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ita ce hanyar dukkan mabiyansa na kwarai. Akan wannan hanyar za su kasance su yi kira zuwa ga Allah,
kuma su yi kira zuwa ga Allah ala basira, wato a bisa hujja, ba molanka ba shaci faɗi ba mafarki ba jita-jita ba ƙarya da ƙazafi ba, ala basira, a bisa hujja. don haka duk wani wanda yake rigima da mu yana rigima da mu ne saboda hujjanmu, ba saboda mun baran masa wani abu nashi ba don saboda mun hana shi wani abu da yake yi ba, mun tsaya gabansa mun ce ba zai yi ba. A gabanmu duk za a yi, kwanan nan aka gama bukukuwan maulidi, wasu ma ba su gama ba har yanzu, wasu mu nan a ƙofar gidajensu ma ake yi, ba su taɓa fitowa suka ce ba za a yi ba. Haka za a zo a tara zuga a yi yawo a cika gari, a hana mutane sakat, amma mutane duk sun yi haƙuri. Saboda haka mu a tafiyar mu ba ma neman faɗa da kowa, amma ba wanda kuma zai hana mu faɗar gaskiya. Ba za mu yi faɗa ba, amma ba za a hana mu faɗa ba. Ba za mu yi faɗa da kowa ba, amma kuma ba wanda zai hana mu faɗa. Saboda haka duk abin da muke da hujja a kansa, to za mu faɗa wa mutanenmu, domin muna ganin wannan nauyi ne da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora wa dukkan wani wanda ya karatu, ya fito ya karantar da mutane. Allah ya yi alkawari da dukkan wani wanda yake da ilimi, kai ya rufe iliminsa, kai ya ja baki ya shiru. Idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Alkawari ne da Allah ya yi da dukkan wani da Allah ya bashi ilimi, lalle ya fito ya bayyana wa mutane, kada ya koyi. الذين يكتبون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. نبينا جاء من سئل عن علم فكتمه ألجمه الله بلجام من نار يوم القيامة. وندق أكي مسا تنبير إلمي يبوي الله سيا مسا لنزام مترانا قوب القيامة. الله كياشي سورا كوانا مسؤوليها mas'uliya ce akan dukkan wani wanda Allah ya bashi ilimi ya fito ya gaya mutane, ya gaya musu cikin hikima da wa'azi mai kyau. ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. Saboda haka waɗannan sune hanyoyin da muke amfani da su wajen isar da sakon mu, bil hikma wal maw'izati al hasana wal jidal billati hi ahsan. Ko da musu muke yi da kai, jayayya da kike, ba za mu yi fujur ba. A ka'idar mu wanda duk kaga ya fita daga hanyar ilimi ya shiga zage-zage, to koda yana dangantuwa da mu, to ba hanyar mu bace. Wanda duk zaka ga cikin karantarwarsa yana kiran sunayen mutane, yana zagin su, yana bata su, yana faɗar wasu abubuwa na rayuwarsu da ba su shafi karatu ba, to wannan ko ya danganta kansa da mu, to ba hanyar mu yake bi ba. Wanda kuma wannan dole ne a tafiya ta al'umma, ba kuma tafiya ta yanzu ba, tafiya ta ɗaruruwan shekaru. Sun san da wani addini ya kafa, dole a samu wasu wanda za su danganci da wata tafiya kuma su yi abin da ba daidai ba ne. To ina jin wannan wani abu ne da ba wanda zai iya musanta shi, kuma za mu iya faɗarsa a gaban kowa, cewa mu mutane ne sai dai a zalunce mu, amma ba ma nufin zaluncin wani, mu yi wani abu don mu cutar da shi a zamantakewa, sai dai mu kullum ai ta kawo mana farmaki iri-iri. Abu na farko kenan. Abu na biyu, a kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ganin girmansa da nuna masa soyayya ta ƙololuwa, ba wanda zai gaya mana ita. Ba wanda zai gaya mana kare martabar manzon Allah da nuna masa soyayya ta ƙololuwa da babu kamata. Babu wanda zai gaya mana wannan. Saboda me? Saboda mu a tafiyar mu ba mu yadda ma mu dangantu da wani ba sai shi. Ba mu yadda mu danganta kanmu da wani mutum mu ce mu ɗan tafiyarsa ba ne, sai dai mu ce mu ɗan tafiyar sunnar manzon Allah ne. Saboda haka duk mu da shi can muka tokare. Duk waɗanda suke rikici da mu ko suke ja da mu sun dawo sun danganta kansu da wasu mutane, amma mu an kasa raba mu da shi, akan wannan ake rigima.
kuma wannan da shi ya rabu da hanyar manzon Allah. In ka ce sunnar manzon Allah ba hanyar sa ba kenan, sunnar manzon Allah ba hanyar sa ba kenan, ba shi yace a zo a bi ta ba, yace alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Dukkan mu anan kowa aka ce da shi ahlus sunna dadi yake shi. Duk wani suna da za a kira mu da shi sai dai a sa mana, amma ba mu muka sa wa kanmu muka ce mu a rika ce mana kaza ba. Ahlus sunna din nan shi muka fi san, kuma wannan annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya ce mu bi wannan hanyar, kuma muka zabi ita zamu bi. Duk wani wanda yake rigima da mu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya danganci da wasu mutane, ya danganci da wasu shehunai, akan su yake rigima. Mu kuma muna rigima akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akan abi sunnarsa, akan a dawo ai masa da'a. To a haka zaka zo ka gaya mana san manzon Allah, zaka zo ka tuhume mu akan rashin sanin girman manzon Allah da kare shi. Duka fafutukar da muke ta yi shine a fifita maganar Allah da manzansa akan ta kowa. Wannan shine fafutukan mu fa. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Babu wanda ya kai mu jan wannan aya. Duk wata tafiya da ake, ba wata tafiyar da take jan wannan aya irin mu. Kullum ma ce a zo a yi zube ban ƙwaryata, amma alƙur'ani da sunnar annabi kullum haka muke faɗa. Mun yadda kowaye ya zo da fahimtar da ta ci karo da fahimtar Allah da abin da Allah ya faɗa da maganar manzansa, ai watsi da ita. Mu muke cika baki muna faɗar wannan maganar. Wani kuma zai zo ya ce mana wai zai gaya mana san manzan Allah da girmama shi saboda Allah. In ban da renin wayo da renin hankali, ana so a mai da mutane su zama duk 'yan ƙwaya 'yan shaye-shaye, a mai da mutane ba su san me suke yi ba, ba su fahimci kansu ba. Wane ne yake rigima akan cewa sunna sak bid'a sam? Waye yake rigima akan wannan? Mu muke cewa sunna za a bi, ba za a yi bid'a ba. Muka ce duk wata bid'a kamar yadda ya faɗa da bakinsa mai daraja, cewa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Shi ya faɗa haka, muka dage akan haka, ake rigima da mu akan wannan. Dole sai an ɓamɓare mu daga kan wannan layin, an yarda cewa mu yarda wasu bid'o'i su kutso cikin addinin. Mu yarda da bid'a hasana ko bid'a mubaha ko bid'a kaza ko bid'a kaza, har da wajiba. Muka ce ba mu yarda ba, sunnan nan dai ita ce. Muka ce ba za mu yarda wani abu ya zo ya yi mana shigogo ba, ya ce zai yi kokawa da sunnar annabi, ko ya ce zai raba sunnar annabi daga bigiranta shi ya zauna. Duk inda bid'a kuma ta zo sai ta tashi sunna take samun wurin zama, saboda ita ce kishiyarta. Annabi haka ya hada su, yace alaikum bi sunnati, yace wa iyyakum muhdathatil umur, fa inna kullu muhdathatin bid'a. Ya faɗi sunna kishiyarta ko bid'a, yace ku bi waccan ku rike ta, ku kankame ta, wannan kuma ku yi watsi da ita. To mu muka tsaya akan wannan kiran nashi, kuma ya yi mana wannan kiran ne yayin da yake gaya wa sahabbansa yayin da abubuwa suka rikirkice, aka samu sabani, aka zama kungiya. To ku rike wannan tafarki, wannan wasiyar tashi muka rike. Kuma wani yazo ci zai gaya mana san manzon Allah da gina wanda muke rigima da shi akan cewa sunna kawai za a yi, ba za a yi bid'a ba, shi ko yana cewa sai an yi bid'a hasana. Zai zo kuma ya buɗe baki ya ce zai gaya mana san manzon Allah. Mu ne muke maganar hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, a bibiye hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, a karantar da su, a ilmantar da su, a yi hidimta musu, a ware na gaskiya da na ƙarya. Ba waɗanda suka sa wannan a gaba irin ahlus sunna. Duk masallatanmu sai ka samu ana karanta wani littafi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
duk karatuttukan mu bini ma ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba inda ake wa annabi salati irin majalisan mu saboda duk motsi kadan za a ja hadisi kuma za a yi wa manzon Allah salati a gurin za ka zo ka gaya mana san manzon Allah kuma ka ce kai ka san manzon Allah kai kake san shi kai ne za ka gane martabarsa suwaye suka dage akan kare martabar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suwane ne suka dage akan kare martabar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ba za su taba hada hanya da waɗanda za su zagi Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa da sauran manyan sahabbai suka ce ba za su hada hanya da su ba saboda me saboda suna zagin waɗanda annabi ya fi so sama da kowa wanda suke son masoyan annabi sallallahu alaihi wasallam na gaske su zaka gaya wa san annabi su zaka gaya wa kare martabar annabi wanda zai kare martabar annabi shine zai rungume mai zagin sahabban annabi mai zagin matan annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam ayyun nasi ahabbu ilayk yace Aisha yace minar rijal yace abuha wa ka fi so cikin mutane ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yace Aisha a cikin maza yace babanta muka ce mun ji mun gani ba za mu taba yadda mu yi shiru ana zagin Abubakar da Aisha ba da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke so su gaya mana san manzon Allah su kuma waɗannan abokan harka su ne duk wani abu in ya taso za su iya haɗa kai da su don a cutar da mu za su iya maulidi da su za su iya abin nan zagaye da su za su iya komai da su ba su damu ba don a zagi Abubakar da Umar a zagi Aisha kuma sun karanta sun san haka ita ce aqidar amma mu da muka ce ba mu yarda ba saboda waɗannan su annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi su sama da kowa don haka mu ma su muka fi su sama da kowa sama da iyayenmu da kakanninmu kuma sai ka zo ka ce kai zaka gaya mana san manzon Allah kai zaka gaya mana kare martabar manzon Allah mu muke fito da hadisai ingantattu nagartattu waɗanda suke bayanin gangariyar martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda duk duniya ba wanda sai kare ta su ba ma gina martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan karerai dan muna ganin yana da martabar da ba zai buƙaci ƙaryarka ba da tatsuniyarka da shaci faɗi mu muke tsayawa mu yi wannan kai kana ganin annabi sallallahu alaihi wasallam martabarsa ba za ta cika ba sai ka hada da ƙarya kai ne yanzu zaka yi da awar san manzon Allah da girma bashi kana gaba yayin da martabar da zaka iya faɗa ta gaske sai ka hada da ƙarya mu muna ga yana da ita ta gasken gaske ba ma buƙatar sai mun yi ƙarya amma kai kana ganin bai da ita sai ka hada da ƙarya da mu da kai waye zai yi cika baki ya ce yana son manzon Allah inda gaske ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dole ne ya zamo a cikin zuciyar duk wani bawan Allah na kwarai wanda duk yake bin sunnarsa sau da kafa babu shakka san manzon Allah dole ya cika masa zuciya ba za ka riƙe abin koyi daga wanda baka so ba ba za ka riƙe abin koyi daga wanda ba ka san shi ba ce ga wani ba ka san shi amma kuma shi ne abin koyinka ina hankali zai karɓi wannan ba mu da abin koyi kamar sa duk irin yadda kuke takaddama dan ahlus sunna ka kawo masa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka sage masa gwiwa sai dai bolon kunya kuma ba abin da zai iya gaya maka saboda haka kullum mu muke yawan karanta wannan ayar laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera da haka waɗanda suka rike annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin koyi babu shakka ba wanda zai gaya ma waɗannan san manzon Allah da ganin girman manzon Allah
saboda haka san manzon Allah wani abu ne da dole ne ya kasance cikin mumini wanda zai yi aiki da musulunci, ba zai taɓa yiwuwa ba yana son musulunci kuma yana musulunci kuma babu son manzon Allah cikin zuciyarsa. Shi yasa ni nake cewa dukkan mutumin da zai yi kalmar shahada da gaske khalisan min qalbihi ba munafici ba, to duk irin kurakuran da zaka ga yana yi ba za ka kawo masa da san manzon Allah, sai dai ka ce kawai abubuwan da ya kamata irin masoyin manzon Allah ya kamata kai ma kai, amma ba za ka kore masa san manzon Allah. Zai iya yin saban Allah, zai iya yin abubuwa kaba'ir, duk zai iya yi, amma ba za ka fidda masa san manzon Allah daga zuciyarsa. Wannan mutum wanda ake kira Abdullahi al-Himar a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake kawo shi majalisa, ya sha giya a yi masa hukunci, goma a kawo shi. Wani sahabi ya damu, wata rana an kawo shi bayan an masa hukunci, ya ce kai dai Allah ya la'ance ka. Annabi ya daka masa tsawa, ce za ka la'ance shi, baka san yana son Allah da manzansa ba. Wannan saban Allah da yake yi ba zai sa a fitar masa da san manzan Allah, domin san manzan Allah wannan wani abu ne a cikin rai, kuma dukkan mutumin da ya yarda da risalar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba abu ne mai sauki ba ka cire shi daga sahun masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba abu ne mai sauki ba. Inda ake rigimar shine menene san manzan Allah. Shin san manzan Allah shi ne ka yi imani da shi, ka gaskata shi, ka yi masa ɗa'a cikin umarninsa, ka gaskata labarinsa, ya zanto ka gabatar da shi ka gabatar da maganarsa akan maganar kowa. Wannan shi ne hakikanin san manzan Allah, ko ku a san manzan Allah shi ne ka cika baki, ka yi ta da'awa da baki, amma kuma kana fifita wata magana akan tashi, kana bijirewa umarninsa, kana take dukkan wani abin da ya umarni da shi, kana yin abin da ya hana, sannan kana da awar sansa, kana masa ƙarya, kana kare ƙarerayen da ake yi masa, sannan kana gaskata abin da ya tabbata daga, kana ƙaryata abin da ya gaskata daga gare shi, ya tabbata daga gare shi, shine san manzon Allah. Ba wannan ne san manzon Allah. San manzon Allah shine biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga zuci, ka ji girman sa, ka gabatar da shi akan maganar sa ta zama gaba take da maganar kowa. Zaka iya hakuri akan kowane abu, amma ba akan barin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kullum muna karanta ta, tana fassara mana hakikanin ya ake san manzon Allah. Ba da tarurruka da waƙe-waƙe da zagaye-zagaye ne san manzon Allah ba. Da haka ne to da sai mu ce su sahabbai ba su so manzon Allah ba ke. Sai mu ce ba su so su ba. Dan mawaka a cikin su mutun nawa ne? Ba a ce babu masu waƙe ba, irin su Hassan ibn Sabit suna nan, irin su Abdullahi ibn Rawaha, amma ba waɗannan ne suka yi fice ba a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda ba su riƙi wannan hanyar ba su suka fice, su ne su Abubakar da Umar da Usman da Ali. To yau an wayi gari abinda ake kira soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ake faɗa da ita, soyayya ta gaskiya. Ka bi Allah da manzansa, ka fifita maganarsu, ka yi ɗa'a gare su, ka yi kira zuwa ga sunnarsa, ka yaƙi bid'a, ka so masahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ƙi wanda yake ƙin su. Wannan ba shi ake ɗauka san manzon Allah ba, a ƙarirai. Wani ya zo ta share ƙarirai iri-iri, ƙarshe ma ya yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha tsawatarwa da sahabbai a kansa. لا تطروني كما أطرت النصارى عيسى ابن مريم إنما أنا عبد الله فقولوا عبد الله ورسوله. كزوزو تلمرينا كما إن نصارى سكي وعيسى ابن مريم ني باوان الله ني وشي باوان الله من ذنسى.
to wani yanzu ya mai da san annabi sallallahu alaihi wasallama shine ayi ƙarya a ɗauki sifar Allah a danganta masa, in ka ce wannan shirka ce a ce baka san manzon Allah. An zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallama, wani daga cikin sahabbai ya ce masha Allah wa shi'ta, annabi ya bata rai ya ce aj'altani lillahi niddan qul ma sha Allah wa, ni zaka mai da kini ga Allah? Ba haka yi niyya ba, bai yi niyyar ya mai da annabi sallallahu alaihi wasallama shi Allah ba. Mashi'a ta Allah ya tabbatar masa masha Allah, sannan sai ce wa shi'ita. Wannan wawul aqabi da ya amfani da shi ya gwama mashi'ar annabi sallallahu alaihi wasallam ta Allah, shi ya bata manzo Allah rai. To yanzu kana ga in annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsakiyar mu a raye a yau, zai yarda da wannan abubuwan da ake yadawa da sunan san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? A ce ya shiga Allah, ya fito daga Allah, sun haɗu sun zama ɗaya, sun yi kaza sun yi kaza. Wani ma ya fito yana cewa da umarnin Allah da umarnin manzon Allah Allah yake aiki. Ka fito ka ce wannan abin shirka ne, abin ce ba ka san manzon Allah. A haka ake so san manzon Allah ya koma? Wannan shine hakikanin kin manzon Allah. Wanda duk zai zo ya rushe tauhidi, wanda shine mafi girma da tsadar abinda manzo Allah ya zo saboda shi. Mafi girman abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine tauhidi. Akan sai duk yayi fafutukar da yayi. Ka zo rana tsaka kana rusa wannan tauhidin da ya kafa, ya assasa al'ummar sa akai. Ya shaidar da Allah subhanahu wataala cewa ya isar, ka zo kai yau kana rusa shi, kuma kana cewa ita ce san manzo Allah, kowa ya dawo kan haka, kuma a sama ido. Ya zama wannan shine zaka fasalta mutane san manzo Allah haka yayin da zaka zo da karerayinka na banza da wufi da sunan san manzon Allah, sai a zira ma ido a kyale ka bata mutane addini, ba za a yi magana ba? Wani irin ya mai ka dauki kanka da zaka ce ba za a yi magana ba? Kuna da jin irin karerayen da ake. Mutum ya zauna gaban almajiransa ya dinga sharara ƙaryar da maƙaryatan farko da na ƙarshe ba su yi ta ba. Haka kawai, ba da ilimi ba, ba da wani littafi ba, da tsabar san zuciya da rena wa mutane hankali. Shi yasa nake cewa suna so su mai da mutane kamar duk ƴan ƙwaya ne, ba san abin da suke ba. Kai ko ɗan ƙwaya wani lokaci in ta sake shi, ya kamata wani abin da an faɗa ce kai ba zai yiwu ba. Na ga kun ga wani kilif na wani da yake ta maganar wai annabi sama kansa ne, ƙasa ƙafarsa ce, rana idansa ne, wane ne hawayensa ne, ruwan sama hawayensa ne, iska duwatsu ƙasusuwansa ne. Akwai cin mutuncin manzo Allah da kai wani? Mu a gurinmu duk waɗannan abubuwa da ya lissafa annabi ya fi su, ba wai ya dawo su ba, ya fi su. Ƙasan nan Allah ya hore mana ita don mu taka, mu yi tsalle-tsalle a kai, mu yi gine-gine a kai, mu yi haƙa, mu yi rami, mu yi noma, ƙazanta ma mu haƙa mu binne a cikinta. Ka ce ƙafan manzo Allah ce? Ba wani littafin duniya na makaryatan duniya da za ka karanto wani a ciki. Ya zo yana faɗa hankalinsa kwance, ana kabarbari. To irin wannan abin shine san manzon Allah. Da haka in ka fito kai ƙarya kai suka, to baka san manzon Allah. Haka ake so a fasalta mana san manzon Allah yanzu? A fito a bi tituna, maza da mata ana raye-raye, ana kaɗe-kaɗe, ana rawa, a ce san manzon Allah ne? Ka fito ka yi magana a ce baka san manzon Allah. Akwai wata shekara nan wani malami yana cikinsu ya fito ya yi maganar cewa a daina cakuduwa, lokacin ma ba a fara wannan zagayen ba. Ya ce a maulidi ku daina haɗa maza da mata ana cakuduwa. Nan da nan suka juya suka ce baya san manzon Allah, ya yi ta kuka.
shi yanzu su dube shi a maulidi ya faɗa a gurin maulidi amma ce bai san manzon Allah. Yanzu haka za mu zauna kawai jahilai ne za su yi framing ɗin abin da ake cewa san manzon Allah, su za su fasalta shi. Saboda haka in kana ciki kaso manzon Allah, saboda haka abin da suke kai duk barnarsa in ka yarda da shi kaso manzon Allah, in ka saba masa ba ka san manzon Allah, kuma in ka soke shi ka soki manzon Allah. Ya za mu yarda rayuwar mu ta tafi haka? Yanzu duk waɗanda suke rigima da mu akan mun karanta mun fassara sun ce mun zagi manzon Allah, mun ci mutunci manzon Allah. Cikin su ba wanda zaka je ya fito yana magana akan mai cewa sama kan manzon Allah ne, kasa kafan manzon Allah ce. Ba wanda zai magana akan sa. Wani kilib yana nan na wani shehi cewa yake shi abinda ma yake da shi manzon Allah bai da shi. Shekara nawa manzo Allah yi? Shekara 63. Shi yayi yanzu shekara sa ko nawa yace ko 80 70 da wani abu. Mutum nawa ne suka musulunta hannun Annabi? Sun wuce 1000 kaza. Shi mutum miliyan nawa suka musulunta hannun? Mu muke fitowa muna tsine masa albarka, amma su sun yi gum saboda bai yana cikin su. Sannan wani abu da ya kamata a gane a tafiyar mu, duk yadda muke da mutum muka ga cewa ya saki wannan hanyar ta turbar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowaye shi ba za mu yi shiru mu kyale shi. Babu wani wanda ake dagawa kafa yana kan turbar ya fandare ya koma yi wani abu ba daidai ba, ya saki layi ko yayi wani abin da ya taba murtabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mu kyale shi. Kowa zai ba mu shaida akan wannan. Lokacin da Boko Haram suka fito, wasu daga cikin yaran da suka jagoranci Boko Haram ɗin ko suke ciki, an sa ganin su ko suna zauna darussan Man Jafar. Amma lokacin da suka fito waye fi yaƙar su? Man Jafar ne fi yaƙar su. Ya daga musu kafa saboda yana ciki suna tare da shi. Su waɗancan ai ba sa fasi magana ba a lokacin saboda suna tsoron bindiga. Amma 'yan ahlus sunna su suka taso gadan-gadan suka doshi wannan fahimta karkatacciya, su aka kashe akan wannan hanyar. Aka kashe Man Jafar akan wannan hanyar, aka kashe Malam Ibrahim abin nan ba dan mai shi'a ba, Gumari, Malam Ibrahim Gumari. A kansa aka kashe wani Malam Bashir. Duk matasanmu ne na sunna da suke da'awa akan sunna, saboda sun tinkari wani abin da suka ga ya kaucewa hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A kansa aka yi barazanar rayuwar da yawa daga cikin matasanmu masu da'awar sunna. Wasu suka tsallake suka bar kasar shekara da shekaru ba su dawo ba. To wani zai gaya mana cewa akwai wani wanda zai karkace hanyar manzo Allah mai shiru mu kyale shi? Ba wanda za mu daga wa kafa, ba za mu ba kowa kariya ba. Sunnar manzo Allah da tafarkinsa shine a gabanmu, amma ba za mu yadda ba kawai jahilai a titi su za su fasalta menene san manzon Allah, menene kin manzon Allah. Abinda suke yi shine san manzon Allah. In ka soki abinda suke yi ka ki manzon Allah, ka soki manzon Allah, ba ka san manzon Allah. Wannan ba zai taba karbuwa ba, ba za mu taba yadda da wannan ba. To ya kamata a fahimci wannan. Addu'a masu kira zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam harasul hudud ne, su ne suke tsaron iyakokin addini. Ba za su bar wani attack da za a kawo addini ba tare da sun yi retaliation ba. Duk wani attack da za a kawo sai sun mai da martani. Ba za su bar karerai suna shigowa cikin addini ba, za su yi bayanin su ba. Duk wani abu da ya inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za su ce ya inganta. Duk wani abin da bai inganta ba za su ce bai inganta ba. Ko ka ji daɗi ko ka ji daɗi za su faɗa. Ba kuma yau suka fara ba. Don haka barazanar ka ba ta san su daina faɗa ba, saboda ita wannan ita ce rayuwar ta mai. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar al'ummar sa akai, akan ta muke, sannan kuma akan ta zamu cika da da'awa. Ba za mu daina ba.
matukar da lumfashi a tare da mu to za mu ci gaba da gaya mutane Allah ya ce annabi ya ce, ba za mu ɗaga kan sakali akan kowa ba, amma ba za mu ji tsoron kuma faɗa ba. Abin nan da mallawan abin da ya faɗa aka jujjuya shi, aka mai da shi cin mutunci, aka fa wasu yara 'yan shaye-shaye a titi suka abin nan da ya faɗa abin ne fa sananne fa, kuma ni na tabbata wayayyun malamansu, wayayyu ba na gajin ba, wayayyun wallahi duk sun san da wannan, sun karanta. Saboda shi mahallin abin da yake magana a kansa na hadisan khitan, wulidan nabi sallallahu alaihi wasallam maktunan masruran maktunan, kusan duka malaman hadisi cewa suke ba abin da ya inganta a babin. Duk malaman hadisi ba abin da ya inganta a babin. Saboda haka babu wani hadisi sahihi. Wannan yana nan a rubuce a cikin littattafai birjik. Abu uku ake farkaitowa game da haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, khitanun nabi sallallahu alaihi wasallam, abu uku ake faɗa. Sun ce kauli uku ne, duk littattafan da kaje manya na sira abinda suka maka kenan, abu uku. Wasu suka ce wulida maktunan masruran, an yanke masa surrarsa wato cibiya, sannan yana shayinsa. Wannan shine kaulin wasu, saboda hadisan da aka samu da suka faɗi haka, cewa wulida rasulullah sallallahu alaihi wasallam maktunan, da yadda kakansa ya ga haka ya farin ciki, ya ce lalle wannan mutum zai zama yana da sha'ani babba a cikin zuriya, a cikin tarihinsa. Sai kauli na biyu, wasu malaman suka ce a'a, lokacin da aka tsaka kirjinsa aka fitar da rabon shedan daga ciki, a lokacin ne mala'iku suka yi masa shayi. Wasu kuma suka ce a'a, bayan an haife shi ranar suna, fi yau bisabi'i, kakansa shi ya sa aka yi masa shayi, sannan ya tara mutane aka yi walima. Wannan su ne ƙauli uku da ake faɗa. Amma hadisan da suka zo a babin, dukkan littattafai da suka yi magana akan abin da za su gaya maka cewa ba su inganta ba. Ibn al-Jawzi a cikin littafin Salilal Mutanahiya ya kawo hadisan, ya ce hadisin bai inganta ba, duk da cewa ya inganta an haife shi maktunan, ya ce amma hadisi bai inganta ba. Har Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin silsilar da'ifa yake cewa to abin mamaki, ka ce hadisi bai inganta ba kuma ka ce wannan shine magana ingantacciya, ai akwai tufka da walwala. Al-Hakim da ya kawo riwayar sai yake cewa wa qad tawatara anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wulida maqtunan. Ina jin ya ka hadisin abin nan na Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam kamar yadda ya tabbata cikin sahihaini, ya yi wa kansa shayi bayan ya shekara 80. Shine abin da Allah yake cewa ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Kalimatin din sune 5 min al-fitra da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, daga ciki akwai shayi. Sun ce wannan shine ibtila'i da Allah subhanahu wataala yayi wa Annabi Ibrahim, kuma ya cika su, ya ƙara samun ɗaukaka, sai ya zama al-khitan sunnatu Ibrahim ne alaihi salam. Annabi ya faɗe su cikin sunanul fitra guda 5. To da ya kawo wannan hadisi ne muttafaq alai, sai yake cewa waqad tawatara anna nabi sallallahu alaihi wasallam wulida maktun. Shine Zahabi yayi masa taqibi, yace hadisin bai inganta ba, ta yaya zama mutawatiri? To amma in ka koma sauran malamai kamar Al-Munawi a cikin Faidul Qadir, sai yake fassara tawatirin, yace a tawatir yana nufin ya shahara a bakin mutane, ba istilahin malaman hadisi yake nufi ba. Yana faɗar abin da ya fi yawo a bakin jama'a. Haka za ka ga Al-Munawi ya faɗa a Faidul Qadir, haka za ka ga Sana'ani at-Taysir ya faɗa. Saboda haka suka raunana hadisin. Al-Iraqi shi ma ya raunana hadisin. Al-Khatib al-Baghdadi ya rawaito
wani daga cikin hadisin shi ma ya raunana shi. Ibn Abdul Bar ya raunana hadisin a cikin littafin sa At-Tamhid. Duka malamai sun raunana shi, kuma za ka ga suna maganar cewa baya daga cikin khasa'is, wato wani abu da zaka ce wani an haife shi da shayi saboda haka ya zama na musamman. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ware shi da wani abu na musamman ne. Sai suke cewa an samu wannan da yawa a cikin mutane. Sun faɗa haka. Ce kansa Ibn al-Jawzi abin nan ya faɗi wannan. Ibn al-Qayyim ya faɗi wannan. Imam Ahmad kamar yadda yake cikin littafin At-Tamhid na Ibn Abdul Barr, Al-Maimuni ya rawaito daga Imam Ahmad suna magana akan mutumin da aka yi wa shayi kuma shayin nashi bai yi ba sosai, ana iya sakewa. To a lokacin sai Imam Ahmad yake cewa wani mutum anan, yana nufin anan Bagadaza, an haifa masa yaronsa da shayi, sai ya damu sosai shi mutumin, yaronsa ya zo da shayi. Sai Imam Ahmad ya ce, dan me zaka damu? Allah ya dauke maka nauyi. Kafaka Allahu al-mu'na fa fi mal gham, ma ghammaka faqad kafaka Allahu al-mu'na. To shine zaka littafan fuqaha kamar Shafi'iyya, malaman Shafi'iyya, malaman Malikiyya suna faɗar wannan. In suka zo maganar abin sunanul fitra, ko a littafin abin Tajul Iklil sharhin Mukhtasar, za ga da suka zo magana sunanul fitra shine yi wa yaro shayi, sai suka ce to in an riga an haife shi da shayin fa za a yi masa ko ba za a yi masa ba? Sai suka ce a'a to kawai a sa askar akai, kawai a jin shafa, zama da dai an dan gwada wani abu. Kaga ashe ana samu, shi yasa suke magana, shi yasa Shafi'iyya za ga wannan littafan su, Malikiyya za su ga wani abu ne sananne, amma haka kawai wasu yara yan iska a waje su suna yana da littafan fiqh, yana da littafan hadisi. Ka koma Qurtubi, tafsirin Qurtubi, ka koma karkashin tafsirin wannan ayar da sala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun cikin suratul Baqara aya ta 124. Ka je ka duba karkashin tafsirin sa, kaga duk waɗannan maganganun ya kasu, har maganar wannan ta haihuwa da sauransu duk ya kawo. Ibn Abdul Bar a cikin kitabut Tamhid da ya kawo, al-Isti'ab na Ibn Abdul Bar shi ma a ciki ya kawo, duk tana nan. Akwai wani malami Ibn Talha da ya yi littafi akan tabbatar da wancan hadisai marasa kyau. Al-Kamal Ibn al-Adim mai tarihu Halab shi masa raddi. Ibn al-Qayyim ya ciro wani abu daga cikin raddin a cikin littafinsa Tuhfatul Mawlud bi ahkamil mawlud. Nan ma in ka koma zaka samu duk waɗannan maganganu. In ka duba Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad zaka samu wannan maganganu. Lataiful Ma'arif na Ibn Rajab duk ya kawo waɗannan maganganu. Maganganu a cikin abin nan, har ka zo kana wai kana daga tuta kana wani ya zagi manzo Allah. Kuma har ayi wani gangami a ce wai a zo a tattauna a duba. Ko ban san me za a duba ba. A duba maganar babu ita ko ko a maganar zagi ce. Abu yana nan a ilmance, amma so ake a mai da jagorancin addinin a hannun wawaye. Haka ake so a yi. Wai lokaci bai ba? In ya yi kutsai da ina magana kuna jin daɗi ko abin da muke so mu rufe da shi shine akan wannan dambarwar. Na farko dai ya kamata su mahukunta su san cewa abokan hamayyar ba yanzu suka fara ce mana makiya annabi ba, tun da tafiyar ta faro su mala Abubakar Gumi da haka ake ce musu. Saboda ka jifan mu da kiyayyar annabi ba yanzu aka fara ba, ba sabon abu bane, ya kamata ka su manta da wannan. Dan haka wani yanzu ya zo ya ce ka zagi annabi ko ka ci mutuncin annabi, wata aqidar sa ce tsohuwa daman can. Duk da in ana magana su ce wai muna kafirta su, amma fa su da suke ce mana makiya annabi suna ganin ba kafirta musu ke ba. Ai ba kafirin da zaka ce masa makiyin annabi da yake wannan kafirci. Dan akwai kafirin da ba yakin annabi.
akwai kafirin da ke masoyin annabi ne ko babu? Akwai kafirai annabi ya zauna da su, kafirai ne sun mutu kafirai amma suna son shi, ba sa kinsa, kawai dai ba su yadda su karɓi abin da ya zo da shi ba ne. Abu Talib mu a wajenmu a ya rasu bai karɓi abin da annabi ya zo da shi, amma ba makiyin annabi ba ne, ba makiyinsa ba ne. Shi yasa kaga ba ka ga irin tabbata da Abi Lahab, ba ka ga irin ta an yi akan Abu Talib ba, saboda taba ga annabi wata bakan magana ba, yayi ta bashi ma kariya, saboda masoyinsa ne. To kafirin da yake kin annabi ai shine babban kafiri. Kai ka yaba mana kin annabi amma kuma ka koma gefe kana kururo cewa wai muna kafirta ka, duk da cewa kullum muna ta nanatawa mu a tafiyar mu a karantarwa mu akwai bambanci tsakanin abu kafirci ne da mai yin sa kuma mu ce da shi kafiri. Mun san akwai ka'idoji da yawa da malamai suka shimfiɗa kafin ka kai ga kafirta muayyan, sai an bi duka waɗannan ka'idojin da sharuɗan sun cika. Amma ba abu ne mai sauƙi ba ka duba mutum kawai ka ce da shi kafiri don kaga wani aikin kafirci ya fito daga bakinsa, amma fa shi kafirci ne. Yadda ka san tuwo ko London ko America kai shi sunan shi tuwo, ba zai taɓa tashi daga tuwo ba. Za ka ci tuwo a New York sai a kira shi da suna, ko turancin kai sai ka faɗi tuwon. To haka abinda da Allah da manzansa suka ce da shi shirka ko kafirci, ba za mu zo karatu ba kawai saboda ka zira mana ido sai mu karkatar da sai mu zama yuharrifuna al-kalima amma wadai, sai mu rika canza kalmomin Allah kenan. Saboda haka in annabi ya ce abu kaza kafirci ko shirka za mu faɗa, saboda mu masoyan annabi ne, mu masoyan annabi ne, mu ne Muhammadawan gaske. Saboda haka in annabi ya ce wanda ya yi kaza faqad ashraka, to haka za mu karanta mu faɗa, ba za mu kalli idan ka ba dan kana yi mu ce a'a ashraka anan ba ashraka ake nufi ba, a ana nufin ka dan yi laifi ka dan a'a, ba za mu ce maka ashraka. In ya so kuma sauran ƙarin bayani sai mu maka, mu ce ashirkul asgar ko ashirkul akbar, duk za mu yi maka don nan bayanin. Akwai ashraka ashirkul asgar, akwai ashraka ashirkul akbar, akwai al-kufr duna kufur, akwai kufrun mukhrijun min al-milla, duk wannan yana da rubuce a littafin mu. Saboda haka ba mu taba yin ta'amimi ba ku taba jin muna karatu mu ce yan dariƙa kafirai ne. In ma wani yana faɗar haka to ba kan layin sunna yake faɗar ta ba. Amma abin da yake kafirci kuma in muka karanta to wannan alqur'ani da hadisi sun ce kaza kafirci ne, to wannan ba za mu fasa faɗa ba. Amma maganar mu kafirta ka, mu muka fito wanda duk ya karanta tarihin da'awar mu a nan a baya can, da yadda izala ta taso, da yadda bayan mun je mun yi karatu muka fahimci wasu kurakurai da ake yi, mu muka fito muka fara jan layi akan wannan kurakuran. Magana cin yanka, magana ba za a bi dan bid'a sallah ba za a bi, duk mu muka fito muka fara, wanda duk suke da yan shekaru a baya duk sun san wannan, a lokacin izala duk ta kore mu, saboda mun zo cewa aka yi mun zo muna sa mutane suna digirgiyen imaninsu. Mutane sun yi imani ba za su ci yanka ba na abbatuwa, ba za su yi ko ina sallah ba, daga ko ina ko daga multara sai ka zo biyu ke kai sallah. Muka zo muka ce duk wannan zafin kai ne, waɗanda suka yi ijtihadi Allah ya ba su lada, amma yanzu mun karatu mun fahimci abin ba haka yake ba. Nan ma Jafar Atraim ya zo ya karanta takardar mu da muka yi, aka yi ta rigima da mu har abin yanzu ya zo aka fahimta. To kuma wani ya zo ce zai mai da mu ba, ai ba zai yiwu ba. To mu abin da muke so mu isar musamman ga gwamnati da sani cewa tuhumar mu da makiya annabi ko mu kaza wannan tafiyar tsohuwar magana ce, an dade ana yi mana ita. In ta ce akan wannan za ta rika kama mu ko za a rika tara mu a ce za a yi mana hukunci, to fa kullun cikin hukunci za a zauna ne, dan kullun karatun mu aka buɗa za a ji irin wannan. Su kuma masu zargin mu kullun za su yi ta zargin mu, inda a ce mu ma da muke karanta abu kaza kafirci ne, za mu daga tuta mu dauki takarda mu rubuta mu ce wani ya kafirta ai masa hukuncin ridda, kana ga za a zauna lafiya? Abubuwan da ake faɗa a rubuce hatta a littattafan da suke da shi a cikin wasu abubuwa duk ridda ne,
ana faɗar su amma ba mu taɓa zuwa muka ce gwamnati ta kama wani ta hukunta shi ba. Tsogari muke yi mu ganar da su da hujja da bayani ala basiratin da Allah ya. To su ma da suke tuhuman mu da irin wannan, in gwamnati ce da wannan za ta yi mu ta ce za ta rika cewa a wane ai sun zo sun yi zanga-zanga a kama shi ko a kai shi kotu, to kullum tana cikin wannan dan mallawan ba zai kare ba. Duk za a zama mallawan din zai kare. To ya kamata ita gwamnati ɗan siyasa ne, ba zurfi suka yi a ilimin addini ba, ya kamata su san da wannan, su fahimci wannan. Ya kamata su fahimci wannan. Wasu suna kokarin su kwatanta duk wani abu irin wannan sai su hada shi da qadiyar Abdul Jabbar. Qadiyar Abdul Jabbar a fili take, ba mu kadai muka ji ba, su ma sun ji. Ba wai mu kadai ne muka ce abin da yake yi ba ga inda yake, su ma sun ji ai ba mu kadai muka sa shi a gaba ba, har da su. Saboda abin da yake faɗa din duk wani mai hankali ya san abin din da yake faɗa cin zarafi ne. Ai da su aka yi abin. Yanzu kuma sai a zo a ce tun da an yi Abdul Jabbar sai mu ma an samar da Abdul Jabbar a cikin mu. Dole sai an yi wanwan. Ba dole bane. Ba dole bane. Yanzu kwatanta wannan abin da qadiyya Abdul Jabbar, nan zaka san hawa san zuciya ƙara. Mala Abdul Jabbar Allah ya shirye shi, ya kasance shi zai shirya abu da kansa, shi zai shirya ƙaryar da kansa. Ba wani hadisi ko a Bukhari ko a Muslim ko a ba hadisin da ya faɗa abin, shi zai ƙaƙi abin da kansa, kuma sai ya danganta wa Anas ko ya danganta Abu Huraira ko ya danganta Ibn Umar ko ya danganta Aisha ko ya danganta, ya ce annabi yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Shi babu abin, shi ya kirkire shi, amma kuma sai ya danganta wa Anas, ya danganta wa Abu Huraira, ya danganta, ya ce a Bukhari, a Muslim, a Musnad. Ba haka ita yi ba? Da aka tsare shi, ai cewa aka yi nuna abin. Ba a ce kuwa ta aka yi nuna abin. Kawai abin da aka ce kenan. Ka ce Bukhari lamba kaza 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 annabi yayi ba wata fadi, ka ce kaza annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaza nuna gudun. Yanzu yau ka kira mallawan ka ce wannan hadisan da yace babu su na ƙarya ne, ya nuna wurin, sai ya ce minti 10 za su ishe shi ba. Ka ba shi sakan 10 zai nuna maka. Yanzu ga shi ma kafin ma in tsiye za su yi masa, kafin aje tsiye na ba su satar ansa. Ga littattafai nan duk ba na faɗa ba, in suna so ma an faɗi shafin. To wannan za ka kwatanta shi da wancan? Shi ya zo da littattafai ya ce sun kai 500, amma bai iya buɗe ko guda ɗaya ba. Amma ni na san in ka zo da mallawan a cikin minti 10 nan zai iya buɗa maka littafi 10. Duk minti ɗaya zai buɗa maka littafi. Saboda haka in suna so a yi wannan zubeban ƙwarya sai a zo a yi. Kuma wannan maganar da ya faɗa a kanta muke mu ma. Hadisan da ya ce na ƙarya ne, kuma ƙarya ne, kuma haka yake a rubuce. Malamai sun faɗa, al-Iraqi ya faɗa, abin da ya faɗa, Suyuɗi ya faɗa, waye ya faɗa, duk suna nan, duk za mu kawo. Saboda haka
a daina cakuɗa in suna so a saka wa Abdul Jabbar kawai su yi magana su ce a saka musu Abdul Jabbar shikenan ba sai kai ma wani kasafi ba ba sai kai ma wani sharri ba ku yi magana ku ce a sake shi shikenan in gwamnati ta ga za ta sake shi ita ce mai iko za mu je mu ce ku sake shi mu dai abinda muka so a lokacin mutane dai su fahimci cewa abubuwan da yake faɗa ƙarya ne babu kuma kowa ya fahimci babu saboda haka kaga ai san zuciya ƙarara ka zo mutum ya karanta abu ya fassara karatun nan akwai shi har a gidajenku littattafan nan akwai shi har a gidajenku wasu ma iyayenku sun karantar da su da malamanku da shehunanku kuma ka zo ka ce an zagi annabi kamar yadda nake faɗa zama da muka yi da jami'an tsaro jiya na ce musu shi fa zagi ko yaro aka yi zagi zai gane ba sai an maka wata falsafa ba an yi ta nuna maka an yi ta wani kame-kame an yi ta wani datsa-datsa shi zagi ko yana gane shi ko da wani yare kai zagi mai jin yaren zai san zagi shi kai zai zauna nan in yi karatu na awa ɗaya duk masu hankali suna sauraro na ba wanda ya ji zagi sai wani can ya ɗaga kwali ya ce ka yi zagi karatu muka yi shekara 17 a baya a Kano aka sashi a rediyo aka sashi a ina ne duk mutanen Kano ba a ji zagin nan ba sai bayan shekara 17 aka ce na zagi manzo Allah an shekara 17 duk ba a san ina zagin sa ba shekara 17 mutane ne masu hankali a gabana bayan nayi aka sashi a rediyo aka yi ta yawo da shi aka yi ta yawo da shi aka yi ta yawo da shi tun 2007 amma duk mutanen Kano ba su ji zagin ba yanzu ka zo ka shiga rediyo a baka minti ɗaya ka yi zagi ka fito ka ga cewa duk Kano ba za ta ji ka ba ka yi zagi na minti ɗaya a lokaci ɗaya a baka ka yi zagi ka fito duk Kano sai an ji ka to saboda haka ya kamata hukuma ta san cewa kada ta cakuɗa harkar siyasa da harkar addini harkar addini tana da sammatsi sosai in ko kula majalisin nan duk sanda muka zauna karatu muke zilla ba mu shiga magana akan siyasa su ba kawai dai karatu in yazo wata bulala ta faɗa akan mutum ba za mu san ma ta taɓa shi ba ba za mu ba da adireshi ba ballantana suna amma dai karatun da muka biyo ta kansa za mu faɗa shekara da shekaru haka muke yi ba wai ba mu san me ake yi ba muna sane abinda muke ganin za mu iya nasiha mu ɗan jawo hankali mu yi to amma in aka shigo wannan layin yanzu ka gani awa ɗaya mun cinye ta akan wani me ya jawo wannan abin to kuma haka zai ta tafiya ya kamata mahukunta su gane in kowace gwamnati ta zo ta ce za ta yi irin wannan to Kano ba kamar sauran jihohi ba ne tana da sammatsi sosai mu dai har kullum muna ta advocating din zaman lafiya kuma akan sa muke kuma haka za mu ci gaba kuma mu yanzu duk wanda ya je yake bibiyar hudubata a ƙarshen hudubata me nake faɗa in na tashi nakan ce Allah subhanahu wataala bayan nayi addu'a ta zaman lafiya in ce Allah subhanahu wataala ya sa wa shugabanninmu tausayin mu a zukatansu ya sa musu tsoron tsayuwa gaba ga Allah ranar gobe kiyama inda a ce masu san abinda wato suna jin wannan kuma tana fada to sai na fi kowa samun gata a wajensu dan ni nake musu addu'ar da za ta amfane su duniya da lahira Allah ka sa musu san talakawansu a zuciyarsu ka sa musu tsoron tsayuwa gaba gare ka ranar gobe kiyama ba wannan shine ribar mulkin ba ribar mulkin ka samu ka tausaya wa talakanka annabi ya maka addu'a in ka tausaya Allah ya maka addu'a Allah ya tausaya maka na maka addu'a Allah ya sa maka tausayin dan ka samu addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam ko yau da nayi huduba wanda duk ya ji huduba ta abinda na faɗa kenan saboda haka mu ba yan fito na fito bane da gwamnatin ba man bukatar wani abu na mulki ni nan bana bukatar ka bani commissioner bana bukatar ka bani advisor ko ka bani ambassador ko ka bani duk bana ni ina ga duk na fa wannan
ne in ka dawo da ni ka yi min demotion. Wa yake son demotion a rayuwarsa? Ai ko shugaban kasa ka bani ni ka min demotion. Saboda haka ba wani abu na hasada akan mulki da Allah yake ba wanda ya so. Muna kuma yi wa ita gwamnati fatan alkhairi, Allah subhanahu wataala ya cinye mata gaba, don abinda take yi na alkhairi Allah ya ba ta karfin gwiwa, Allah subhanahu wataala ya kinsa musu tsoronsa a cikin zukatansu, ya kinsa musu hikima da yadda za su tafiyar da al'amuransu. Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu abinda lafiya za ta ci ta sha. Da wannan ne nake cewa abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad.